uwan kana san shi zai gagare ka bayan uwan komai kai shi zayabi ka bayan uwan wanda ya san shi shi zai dauka bayan uwa sabon ka sai ka sake shi izan so ku gane izan so ku gane ku gina sari ku gina sari mai hankali ya wuce kamarar hankali mai ilimi ya wuce dukkanin jahili mai tunani a komai shi yake nazari bayan uwa duk gatan ka sai ka sake shi taya za a yi ɗau a dukiya ta in ba mutum da mai sani ba gaskiya ko da muke wannan sabga ba haka kawai muke suna yi ne da waɗanda muka sani ko kuma ka kawo garanto wanda zai tsaya idan har Allah ya saka da garanto wanda zai tsaya ma mu ba ka mota insha Allah ba to ai kanka da ni dama babban bukata ta da buri na in ji cewar zan iya samu idan har za ka iya ka kawo garanto wanda ni na san shi insha Allah indai ka kawo wanda na sani a wannan Allah ya da mai sauki ne akwai wanda zan kawo wata kila ma ko ka san shi ya san ka Allah ya da to yakan yi wa gaskiya saboda muna sabga da mutane gaskiya to shi ne madalla nagode to ya to shikenan nagode yawa to shi nagode sai mun zo in Allah ya okay to nagode to abakan zan tafi wanda na gaya maka a baya shi dai shine dai a bakina kula da mahaifiyarka ka kula da kannanka ka tabbatar makarantar su suna zuwa yadda ya kamata kuma in sun dawo ka zauna ka ba su wani lokaci na bita kuma ka san kullun ina karanta izubi kullun ina karanta izubi kafin fita to wannan ya zama lazumin gidan ka ci gaba da yi ka fara ta inda ka ga dama amma dai lalle a karanta izubi yawwa in za ka kwanta kuma kai naka bakin kokari ka gane yawwa Allah ya kiyaye Allah ya albarka Allah ya albarka yace da ita in akwai wata matsala dai ko menene ka san da nake aje yawwa kuma in Rabi'u zai zo zan bada sako eh Allah ya albarka Allah ya kiyaye Allah ubangiji ya sarya Allah ya sauke ku lafiya kana san shi zai gagare ka bayan uwa komai kai shi zayabi ka bayan uwa wanda ya san shi shi zai dauka bayan uwa sabon ka sai ka sake shi izan so ku gane izan so ku gane ku yi nasari ku yi nasari mai hankali ya wuce dukkanin hankali mai ilimi ya wuce dukkanin jahili mai tunani a komai shi yake nazari bayan uwa duk gatan ka sai ka sake shi abin da ya dame ka ka dama Allah cikin dare ina motocin nan da aka kawo kamfanin nan guda biyar na samu ne a ciki
gida na shi ya mun kokarin nan na taya kaman nan Yusuf na ma alƙawari komai wuya muna tare zaka ga mun yaron wuta ka je gida ka gaya mama alƙushin din da mama na san mama za ta ji daɗi a kullun da mu da take dan Allah in ji Allah ya sa an yi kai dai ga Yusuf nan ga Yusuf nan ka je gaya mata ya anjima kasa abin sai ni kirauka ina so in dinga tafiya da kai har ka ta mota ka san ba inda ba na zuwa duk kasashe da na raba ta iya mure ba inda ba na zuwa balle nan area mutu arewa da nake so ka shirya ka zo ka dinga bi na muna tafiya kuma ita mota da kake ganinta ana arziki in kaga mutum bi arziki da mota ba wallahi tallahi amana yace me amana waɗanda suka bashi amana su yace amana su kabanci ne amma ana arziki da mota kaga nayi gida na kaina nayi fulotin nayi gidaje ina kafa kudin haya kuma ga driver ne ni kuma ina da yara da na kafa suke tarkoki motar ni ma abin da zan dinga yawo da kai a dan ka saba da harkar kaga ne kuma muna saba muna tafiya da kai ka tare da Abdullahi a cikin lokaci ko ba gani ba kai kuma kana cewa oga kaga ne saboda gobe ka shirya ka fito zan fara tafiya da kai idan mun tafi a garin ta zaka yi sati daya sati biyu ka dawo gida ba kabanci ne ko ka zo tiro yau na gama gobe da ka tare da Abdullahi ka koma tilo yau arziki ana arziki da mota tilo nagode yau kana ganin yadda nake dan kana gaina kullun a daura ban ga dama wani amma ko suna ko mutuwa ga yafe nake fituwa eh ko rashi ya kai ma ya ga na fito face ina ta sha'ani na amma ga naka fitu fitu da ni yau kuma ka gani ka ki gani ka kiji ka kiji ko ba gani ba saboda ka ka je wannan shi zama gobe ka zo zan fita gobe yau nagode yau sai da mutum wa alaikum salam barka da ya alamur alhamdulillah kokari alhamdulillah ya gida sai dai ashe har yanzu kuna irin wannan kudi to kai ku ai wannan sabbata mu ta ci abinci za a bar haka cin abinci ne gidi Allah ya sa amin ya hayya Allah ya amin ya amin ma haji bai ka san wannan ne wannan amini na ne Allah sarki kuma makoci na ne to saboda haka sai yazo yake mun magana akan yazo nan neman mota amma an ce sai ya zo da wanda aka sani tabbas tabbas mun yi haka shi tabbas to shine sai ya gaya mun akwai amini na shi ma da kuma ya sani yadda muke da kai Allah to shine sai ya turo shi guna Allah shi ma kuma na yadda da wancan din a'a to yawa kuma na yadda da wannan kuma fiye da yadda na wadda da wancan Allah sarki yawa gaskiya ne kwanan baya zo mun yace yana son mota gaskiya to ka san wannan sabga ta mu bai yiwa ka dawo dukiya ka ba mutum wanda baka san waye shi ba idan ma ya gudu ina zaka shine nace yaje ya nemo wanda na sani da so sai a wannan a bashi mota gaskiya ashe ka san shi kenan ne na ga maka saboda haka abin da yazo nema yanzu shi nazo nema to aje bayan aida sai kai min waya ai so kaga in same ka mana ni ma na yi tunanin in kiranka a waya to amma sai naga wannan magana ba ta waya bace magana ce ta kamata a ga ni da ka ai ya kuma kai bayan ma aminan ta ka kuma ta ka kake sai ka ce duk abin da yake dai wai ba to ni yan na fada ba amma dan dai shi ya fito da abin da yake dole ne a gaskiya da dai kasarin dini ta wai kai magana sai je in same ka ko ban za a yi misali zumunci ko ana ba hadu ba ba insha Allah in dai haka ne insha Allah ban Allah za a baka mota bi iznillah ai duk abin da Alhaji Ibrahim ya ce ai mai za a yi mai insha Allah na ba mota insha Allah Alhaji Ibrahim ubangiji Allah ji kan mai ba amin Allah ji kan magabata amin na ji dadi na gode amin Allah yanda kuka yi mun yanda kuka faranta mun kuma Allah ya faranta mu amin ya Allah
bayan kuwa kana san shi zai gaga kaje kaga kaga motocin ban samu na je na gani ba sakamakon kiran ka da gani ina ta kokarin in zo kai fa ka zo ka same ni kace ga abu tuka ce na dauki shawara kai fa ka same ni anan ka gaya min na kuma dauki shawarar ka to kuma yanzu gashi yanzu shawara ba je ko ina ba yanzu ka dawo motocin ba sun je ku san wa anya insha Allah daga na fita daga nan yanzu can zan nufan yanzu abin da zaka yi ka tashi kai hazari ka je ka kan mutuncin da idan ka idan ka gansu da idan ka shikenan ka gama in kada da wayo in ga wayan ka in kada da menene a gari a nan nan fa kai ka daure kanka kai ka daure kanka saboda ka dan sa ido ka abin eh tashi ba zaka je mana ka je duba ka kare ai ba da yi ga kwara ga hari duk suna shiga duk na bari na zan shiga shawarar ka hai sake shi karin mace alkebban mata san da zuwa yau ke ce a layin nan a to ke tafiya mai ina fada ma ke fara ga an ganki an san karbaci to amma dai ga nan na ke ci mun yi magana da kai a waya na ci ma ina buƙatar ruwa a inda wannan ne ai so ke ke ku karfin 2500 a waje bayan uwan kana san shi zai gagare ka bayan uwan komai kai shi zayabi ka bayan uwan wanda ya san shi shi zai dauka bayan uwa sabon ka sai ka sake shi zan so ku gane zan so ku gane ku yi nasari ku yi nasari mai hankali ya wuce duka marar hankali mai ilimi ya wuce dukkanin jahili mai tunani a komai shi yake nazari bayan uwan duk gatan ka sai ka sake shi bayan uwan komai kai shi zayabi ka
bayan uwa wanda ya san shi shi za ya dauka bayan uwa sabon ka sai ka sake shi izan so ku gane izan so ku gane ku ji na sani ku ji na sani mai hankali ya wuce duk marar hankali mai ilimi ya wuce Shirin kamfanin El Hassan Films Production. Da manoma, da makiyaya, duk uwanmu ɗaya uwanmu. Wai da ka haɗo da fulani, wai duk ɗaya ne fa. Kai na ya zama ɗaya. Na kashe mutum, na kashe banza a gari. Wani haifin na kare bare hannu kare kare. Kai wannan kai ya ce makar ya share kare kare. Hakika uwa ɗaya uwa ɗaya. Wani gagarumin al'amari ya shiga tsakaninsu. Sun shiga dandan-dandan-dandan. Zaman ƴan marina kallon kallo da ƙaƙa-ƙara-ƙaƙa. Tirƙashi. Sunan fim ɗin ina mafitar mu duk ba da gari a garin nan wallahi mun kashe ta layin nan Allah sai mun kai ta ina mu ba to ta kai wani din bani lalacewa ka same ta banda abin liba ina ita ina kado menene kado na ruwan mu da kado ka an banza Allah sai ya kashe ka sandarin sa in bige ka to shikenan mu zuba shege ka fasa ya na fisin nan gare bakin nan Allah kuwa shege dan isga kai da uban naka ina mafitar mu wuta zazzafa ce ta kama su mu ce ta namiji magana isin ta tarka tashin tashina da dauki ba da dan zakata mararin zuciya dan danan zumar kasancewa tare akwai sarkiya da sarka sarka alquran bazan yarda ma alquran ai rugima yanzu aka fara da abin da kai akai na goyi bayan abin da kai rage in ma ka ba dai a kashe ka kashe kanna ka kashe ka ku kashe ka kashe ya ta da kashe ta kai sai kashe shi mu ci a ta da kuna ta da kuna ina ma fitar mu wanda ya shirye shi Muhammad Hassan wanda ya dauki nauyin shirin Hassan Yahaya uwarka yanzu na fara santa barin ga yama gaske ko kai hankali in ba ka ba zan kashe ka daren sai ba dan ina tsoron shari'a ba duk wani mai kiwo sai na karar da shi a doron kasar din ranar da ka kare ta yar uwa ta wajen ciwo wallahi sai na maka yankan rago na manka ya halatta a gare ni wallahi tallahi ina san yar makiyaya a matsayina na dan malomi ki dace ta masa ne ko da farayya wallahi mun doki ma wanda ya bada umarni Ibrahim Lana Lana yana nan ولرايد من يلا لكم نهار سرمدن لا من قيامة من لا هون غير الله يأتيكم بليل تكونون فيه أبن دعنا أبن بيجي أفل عزيز أو كأكي يوب محاك بني وصلوا كوني إيرن تاشي هنكالي أشكر رأي زبد جنمو هو النمبا لأي يزبد جنمو من يبقى أبن دبزيك Mas iya magana na cewa diddiga da kuma lissafi ba a gonar mahaukaci ake tsantarsa ba inda ake zarar bunu lallai kan ya zama lallai ciyawa ta yi yaɗo a gona
idan kana son zaman lafiya anan to ka fita daga harkarta to wannan masarauta ba za ta ba zan ce ka fasa ba domin na san duk abin da zaka faɗa maganar banza ce kuma kin da nuna mutun tsana karara kuma bayan kin san hakan haramun ne a musulunce in garba a gidan talaka haramun ne karka karzo wannan kofar gidan kan wannan magana duk in ka zo duk abin da duk kuɗin ka wallahi kake kuma in har kuɗi suna magani babu abin da bazan iya ba akan mallaki soyayyar ki haka kace mu zuba mu gani lalle kullun ka zai yiruwa tsululu wannan tashi hankalin da musu nani ne Kausar laifin kura a wajen akuya bai wuce wasan kuya ba shin menene yake sissila kuma menene yake tattagowa Kausar ni na fi karfin ka a'a wannan masarauta ta ajiye naira 1000 anya mutane suna tsoron haduwa su da ubangiji bai kashe bawan Allah mun bi da imani haka kace to mu zuba mu gani idan har tusa za ta fura wuta zan dauke ba kwarin mataki Kausar rayuwa ka tai sanu abin so ne babu mai so ya gane shi gaggar nan wata digiri na so ko ayy ko ayy ko mai gida da ni da kai a cikin gidan nan wanda ya fasa dan gidan mai gari aka kashe ko dan gidan wani mai kudin da tuni shikenan yan sanda su tuka mana unguwa amma ka gani na biyu ni wanda sai ka rabu da Kausar ko kaji ko kaso wanda sai ka rabu da kai na dan na ga mata kuma ni Kausar nake so ni kuma na ce Safiya zaka aura Kausar rikita rikita a tsakanin su su hudu diddai akan mace guda daya rikita rikitar su menene ribar su ni bazan iya auren ki ba Allah ta rikin cewar da hannun saurayinta a cikin kisan Hamisu kamfanin Na'ibawa Film Production suka dauki nauyin kawo muku wannan katattun shiri wanda zai fara zuwa muku duk ranar Alhamis misalin karfe 8 na dare sai ku subscribe ku danna kararrawa a tashar mai suna Na'ibawa Film Production ya akai ma ka san gidan mu wai ana so dole in yi sake zuwa duk abin da ya fi shi jawo mashirin wannan shirin Babangida MC samar da labari Mu'azzam Hotoro mataimakin mai bada umarni Babangida MC duk da hakan ba zan iya canjawa akan soyayyar da nake miki ba yanzu duk wani abu da ake a cikin gidan nan ai in ka gagarayi mu muke lullubawa muke rufa maka asiri kawai dai na ce wata ina do da nake Kausar rayuwa ka tai sabo wanda ba da umarni Abdulhamid dan jimmai Kausar mai son ya gane shi wata toto ne ubana dan union kana ubana mai shayi kakana direba mata ce su ta fulera ka musiya a samira ka musiya batiri na mota ka musiya kudi da kudi sai gwangwan gaskiya ne ne son kudi ya koma gwangwan ne ma kudi fi lawatawa ne su abubuwa da muka haraji duk sun bi sun kwashi ina siyan kayan sauta ne to sai mai jiho rake naira 80 it is a new extent and new significance the legacy is not gone astray all of Rabi Musa and Ibro during his moment he had been put in a hostel now his godson a young and charming fresh entertainer has risen he is Hannatu Rabi Musa amma da gaban da kake ko ya kaje ware kuwa kaje da dangi Da mutane sun san sirrin da ke cikin gongon. Da kowa ya koma gongon amma duje ku san ina matsi. Sai saurara a gongon din nan. Duk mutumin da ya yi sana'ar gongon. A'a, wallahi mun rena shi. Wai sukan fake da wannan sana'a su aikata wasu ne fukukan daban. A dinga zargin masu sana'a ko ba su da gani. The second act with Tom Prince of Legacy is Salis Ismail, Makaji Kono. Salis is an extraordinary variety of the late Kono. Salis, a modern comic. And the likeness as well. Ni wani ne ba ni mu mamaji ba ya ta tsoro da ira. Haskelin ya kai skel ko auna da baki. Allah ku. Yo wuri muke da gudu. Zigeli is another crucial comedian who is a great proponent of a stunning actor. Allah isa. Kamar yanda kika kwanta mun a raina lokaci daya. Allah isa ke ma na shiga zuciyan. Ako kawo din ba. Ba kai kaya, ako kaya. Directed by Ibrahim.